Gabatarwa da shawararmu na yau sunanta hasashe a kan jihohin da siyasa za su fi ƙarfi, sunayen jihohin da 'yan takarar gwamnoninsu da na sanatocinsu da na reps ɗinsu. Na ɗaya, jihar Bauchi, Distinguished His Excellency Dr. Bala Muhammad Abdulkadir Ƙauren Bauchi. Dr. Bala Winti, Ahmad Ma'azu, Isa Yuguda, M.A. Abubakar, Air Marshal Sadiq, Yusuf Maitama Tunga, Minister of Foreign Affairs, Ali Pati, Minister of Health na hannun daman Bulgate. Distinguished Haliru Dauda Jika, Dokajin Bauchi. Distinguished Senator Shehu Buba, Shamsuddin Bala Muhammad, Najib Gamawa, Baddam Bauchi, wakilin birnin Bauchi. Bauchi gida, Bauchi garin masa da yaji, Baucin Yakubu garin zaman lafiya. Bauchi lokaci ya yi